sannu mahaifiyar ma'aiki na Amina. Nana Amina zan yaba ya cancanta ‘yan uwa ƙauna ta gare ta yau ne za na bayyana. Dole na so ta dole in yo begenta Amina dai ita ce ta haifi manzo annabiyuna. Amina ce ta haifi ɗan da ba za a yi kamar sa ba shi ne shugaban ma'aika bare sarakuna. Mai martaba mai girma Aminatu yar Wahabun sannu mahaifiyar ma'aiki sannu mumina. Kin haifo alkhairin da ya game duk duniya dole na durƙusa na gaishe ki har da jinjina. Du mai tutiyar yana ƙaunar ɗaha musu dafa dole ya so na Amina ko a ko'ina. Wa zai so mutum ya ce bai ƙaunar babarsa kansa kawai ya yaudara gara ma ya bayyana. Mu dai mun yarda da cewa Nana Amina ta yi imani da ma'aiki ta wuce sana. Mahaifiyar ma'aiki Nana Amina.